Salamu alaikum. Malam barka da yamma. Barka da ya itsari ya kun rayuwa ya ta yau. Alhamdulillah. Na ga sayan bol na Hausa ce ba ta fita sosai. Na kama an sa ma kana. Ni kuma ina tambayan mama kafe. Malam ka zo mama kafe. Dan Allah ina so in sai Empower ne. Empower zan siya. Ba kai ne kan neman ruwa? Ni ne. To ai ba Empower ake cewa ana cewa Empower. Kuma ita wannan awa da ka sani Empower ba wai siyar da ita ake ba. A'a. In ka zo nan mama kafe za mu cike maka form idan Allah ya sa jarabanka sai ka ci musamman mu da muke da santa shekara ta 12 da digiri an ga wannan sandar ta kuma mama kafe waje ne mai kyau da an yi apply din zaka ji ya fito ka ga nan ma duk takardun mutane ne suna jira mama kafe a cike musu Allah wannan nan a zaina a titin Aljazeera Zainab Braza mama kafe inda ka ba mama kafe duk wata bukata ta ka photograph da register kai ta abin da ka zo aka ce maka internet ne to ta kwana gidan sarki mama kafe ka zo mama kafe Allah ya ƙara daukaka mama amin dan uwa ke mun shi ba ni wanda din na ka zo da komai ba na baro PSP dina a gida PSP wanda ake adatan mutum a takarda PC CP wallahi na ba CP dina a gida CB bakin ne a gaban da ƙuri ɗaya. Na rike na ga alawa an yi baka rigima ba san ta gana ƙuri ka je ka kawo. Kafe. To ina uzur fatal yamani na. Wallahi zuwa nan ina so in sai Empower. Empower nake so in siya. Gaba ɗaya Empower. So nake in siya idan Allah na wuce Empower. Cewa ake ba siya ake ba. Ba siya ake ba. To ya ake yi? A computer ake shigar da shi. Shine offline ko? Ana online. Offline. Online. Dan Allah ne ma ai mun offline ɗin nan. Digiri ne da ni. Shekara 12 da digiri har yanzu ba samu aiki. Gashi nan har CMB dina dan na CMB dina ga su. Dan Allah ka dan in dai mure a mama kafe a wallahi na sharshare da Empower nan.